To, ta fara rubutun labarin kamar haka. Zaune suke a falo cikin hiran jin daɗi, don yau gidan a cikin nishaɗi yake. Mahmud da yanzu ya shigo cikin miskilanci ya zauna gefen mamin shi, tare da taɓe fuska yana huci kamar maciji. Ya kalli Khadija da ke gefe rike da waya tana magana, daga dukkan alamu da mutumin da ya kora yanzu take magana. Tana katse kiran ta juyo cikin tsurawa Mahmud ɗin ido da alamun tuhuma. Shi ma idon ya tsira mata tare da katse ta cikin haɗa fuska ya ce, wallahi ni kunya kike bani. Ji irin mutane da suke zuwa suna buga mana layi a kofar gida, sai ka ce sun samu gidan mai. Duk gayyan tarukucin mazan da kike tarawa kalle su fadan Allah. Ita kuwa harara ta watsa mai cikin ɓacin rai, ta juya ta kalli mami da anti da ke wurin ta ce, wallahi mami kuwa yaran nan faɗa ya fita daga ido na, fi sabilillahi duk wanda ya zo gona sai ya kore su. Ko ni saharsa ce, ni wallahi ban san raini haka. Jiya fa yayi wa Suleiman rashin mutunci, yau kuma gashi ya kore Alhaji Bashir. To me yake so da ni? Me yaran nan yake so da ni? Shi ma fuska ya haɗe yana, kai da Allah ki yi ta tara tsofaffi bayan ba iya rike ki da gaskiya za su yi ba, ko da sun aure ki ma. Mami ce ta kalle su cikin kosawa da hali irin nasu na 'yan da, kuma nuna sabo sun saba. Yanzu sai ta sa'insa an jima a su suna ta hira da kuskus tsakanin su, amma nan shi yasa bai kamata a shiga tsakanin ku ba. Saboda wannan dalili yasa ta miƙe tana, to kai Mahmud me yasa kake kore mata bakinta? Kai wani irin ƙani ne haka? Ai bai kamata kana haka ba. Anti ma miƙewa ta tana, ke Khadija ya aka har ya san da bakin naki suke zuwa har kuma yake kora miki so? Baki ta turo cikin nuna shi da yatsa ta ce, wallahi anti yaron nan ya cika sa ido, yaro ne kamar maye. Bata kai ga rufe bakinta ba, ya taso cikin fushi ya tsaya gabanta yana nuna ta da yatsa har jikinsa na bare. A fili ake ganin ɓacin ransa, muryarsa na rawa. Ya ce, wallahi ina gaya miki ki daina ce min yaro, wallahi ki kiyaye ni. Waye yaron? Sai ka ce wata kanwar uwata ce ke, kina ce min yaro? A fili ɓacin ransa ya bayyana. An ce maka yaron. Shekara nawa ne tsakaninmu da kai? Ko ka manta na tuna maka? Ina kwanan nan ne nake shirya ku kuke tafiya firamare ko ka manta ne? Haɗe fuska yayi tare da matsowa kusa da ita cikin yin ƙasa da murya tare da ɗan tsura mata ido, yana mai lumshe idonsa tare da haɗa leɓɓan bakinsa guda biyu. Khadija, wallahi shi namiji baya kaɗan, ki daina ce min yaro. Ko wai ni na yi kaɗan? Na san na yi miki yawa ne, ba kaɗan ba ne. In kuwa shakku kike yi, na miki alkawari gaba kaɗan za ki gane haka. Jariya ta ɗanyi cikin rashin ɗaukar kalaman shi da komai ta ce, wani ba, amma ban da ni, don ni kan wallahi baka isa ba. Kana sane ne antinka ce, amma don ka raina min wayo sai kake ce min wani. Khadija, kai tsaye wallahi sai na haɗa ka da Abba tukun za ka gane. Murmushi ya ɗanyi tare da cewa, an in ce miki anti, wallahi na watsa burin raina. Zan jawo ma muradin raina na kaso ne kawai idan ina kiran ki da anti. Miƙewa ta yi tana ɗan takawa a hankali, hitsinta nan suna juyawa cikin rausayarwa. Ta ce, wallahi kai Mahmud ka fiye son girma, sai ka ce wani gyambo. Shi kuwa ido ya tsura wa bayanta tare da sauki ajiyar zuciya, yana mai lasar leɓen shi da tuni sun fara bushewa tsabagen wani kala. Irin murya ya ce, ɗazu na ga wata mai kama da ke a bakin titi, komai naku iri ɗaya. Juyowa ta yi cikin haɗa fuska ta ce, mai kiba ko fara, his da yawa ko? Ido ya ɗan lumshe cikin ɗaga mata gira ɗaya. Ya ce, ya aka yi kasan haka take? Ai na san da an ga mai irin siffata sai a ce muna kama. Ni wallahi ban san kibar nan kwata-kwata. Shi ma miƙewa ya yi ɗan tako ya matso cikin raɗa. Ya ce, ke wallahi mace mai kiba ta yi a rayuwa. Ni ban san mace siririya, me zan yi da ramarta? Mace kam ka samu ko ina nata ya fito bulbul kamar yadda kike nan. Ai ya fi ko? Ni na san ban sha'awar ramammiyar mace wallahi. Yar duma-duma ta yi dafi wallahi ko? Matsawa ta yi cikin ranta, ko mamaki take yadda kanin nata Mahmud bai ji kunyar saki mata irin waɗannan zantattakan ba. Ƙaramin yaro da shi da magana mai tsada haka? Koyaushe bai da abokin hira sai littafansa da Ƙur'ani su ne abokanan hiransa, amma kuma ya san irin waɗannan. Shi kuwa cikin sanyi ya ce, bacci kike ji ne? Kai ta ɗan gyaɗa mai alamar a'a. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa,
ki hau online akwai mai labari mai zaƙi da zan baki. Karɓar fom ɗin ta ya buɗe mata cikin sanyi ya ce bari na tafi ɗakin mu baby in baki labari. Yana fita tana bin shi a baya tana cewa waye bebin kuma. Karɓan wayar ta ya buɗe mata data cikin sanyi ya ce bari na tafi ɗakin mu baby in baki labari. Yana fita tana bin shi a baya tana cewa waye bebin kuma. Shi dai tafiya yayi yana shakar kamshinta, ita kuwa cewa take ji yaro da son girma wai ni ce bebin, lallai ma kuwa Mahmud ka isa. Shi kuwa yana zuwa ɗakin toilet ya faɗa wanka ya zura rigar baccinsa sannan ya kwanta yana mai jawo wayar shi. Kanin shi Suleiman ne ya kalle shi cikin tsokana ya ce sai chat da anti Khadija kuma ko wallahi Mahmud ka ɗebo da zafi, zan ga ta yadda abin da zai kasance. Kai ka ce babbar mace kake so, ita kuma anti Hadiza kullum cewa take ita matar manya ce, saurayi ko sadaka ta yafe ba ta so, balantana kanin bayanta. Dariya ya ɗanyi cikin sanyi ya ce rabu da ita ba ta san cewa namiji baya kaɗan ba, ko me take so wallahi ni na yadda da kaina na san zan isar mata, ni fa ba lusarin namiji ba ne. Shi dai Suleiman ido kawai ya tsura mata yana mamaki yadda Allah ya jarrabi zuciyar ɗan uwan nashi da son yayar taso. Shi ko cikin jin daɗi ya tsura wa picture ɗinta da kan DP ɗinta ido, ya yi fiki-fiki da ido cikin hikima ya fara yi mata magana. Salam ya ce da ita ba tare da ta ce da farko dai ki cire fik ɗinkin nan na kan DP ɗinki in ba so kike mu yi faɗa ba. Ita ko wanga ta tura mata tare da cewa ni fa anti antinka ce, sai ka rinka abu kamar kai ne babba har da ko mu bata. To mu bata din mana. Dariya yayi tare da cewa ai ina son ki baby, ba zan iya batawa da ke ba. Ta ce da shi. Shi kuwa cikin kuzari da kaifin basira irin nasu na maza ya ce kin san ku mata kala kala ne, kuna nan tamkar lemun zaki. Cikin dariya da ɗaukar abin as shi haka yake mai son raha ne. Ta ce to yaro ya muke. Cikin jin zafin kalmar da take ce mai wai yaro ya ɗago wayar ya kira ta. Ita ko tana gani ta ɗaga don ta san ta cinna shi bai son ta ce masa yaro. Tana ɗagawa sai jin shi ta cikin sanyi ya busa mata iska a kunne tare da jan numfashi ya ce dan Allah ki daina ce min yaro, ni wallahi har ga Allah kina ƙona min rai tunda na san ni ba yaro bane. Ta bai fuska ta ce to me labarin da zaka gaya min. Jin haka ya sa shi ƙara narkewa cikin filo nashi, a ran shi ya ce ina ma a ce jikinta yake gashi gata, wallahi da sai ya tabbata mata da cewa namiji baya karanci. Fili kuwa cewa yi ko kin san ko mata tamkar lemu kuke, wani lemun zaki za a gan shi da kyau a baya amma cikinsa ba komai sai dusa, wani kuma ka gan shi ka rantse da Allah babu komai amma cikinsa akwai ruwa, sai dai kuma sai a samu ruwan ba zaƙi. Wani kuma ki gan shi gashi a cike yana cikin fatansa amma ba ruwa bare zaƙi. Wani kuma za ki gan shi ga kyawun jiki, ga ruwa, ga zaƙi, ga ɗanɗano, ga kau da ƙishi, ga ƙara lafiya da sukari. Sai kuma ya shiru. Ita kuma tun da ya fara magana ta tafi tunanin haka ne fa wallahi maganarsa gaskiya ce. A ranta take cewa wato su maza ma sun san ilimin fiqh, komai na mata sun san shi. Lalle maganarsa ce ta katse ta cikin kasala ya ce to ke irin wannan lemun ne na ƙarshe da na kwatanta miki kina cikin su. Cikin jin zafin furucin nashi ta ce in kana hasashenka ka daina sani a ciki, yaro san baka da kunya. Murya a dakile kamar zai yi kuka ya ce dan Allah ki daina ce min yaro, wallahi zaki sa duk ran da na iso gare ki na zalunce ki don kawar da wannan sunan. Ita ce bata gane me ya faɗi ba bare ta gane ma'anar zancensa. Cikin sanyi dan ta fara jin bacci yanzu. Mahmud zan yi bacci ka rabu da ni. Ajiyar zuciya ya sauke jin daɗi yadda ta kira shi cikin sanyi ya ce to tashi ki yi alwala ki zo mu yi addu'ar kwanciya bacci. Cikin baccin ta ce ai na yi tun ɗazun ne. Cikin rashin sanin zancen zai fito ya ce ai na san kin yi amma dai alwala ya warwaro yanzu kam.
ita kuwa cikin baccin da kosawa da surutan nashi ta ce, yawa dama gobe ina so ka kai ni gire. To ya ce tare da cewa ni bari na sake alwala sai da safe ko. To ta ce tare da katse kiran. Shi kuma Mahmud kogin tunani ya faɗa yana kitsima yadda zai kasance shine miji kuma shugaba a gun anti Khadija taso. A fili yake cewa ba na jin tsoron komai sai kiyayewa daga gare ta, kiyayyata daga gare ta. Idan shi ya lumshe yana tuna surata, shi dai ya san ba matar da za ta iya da shi sai idan ita ma yana tausaya mata in ta iso gare shi, amma ya san cewa ya fi ƙarfinta. A haka bacci ya awon gaba da shi yana mai muradin mallakarta a cikin ransa. Wannan labari tukuci ne gare ku mata. Kuna jin wannan maganar ko? Saboda haka mu tafi cikin labarin, kana cika ku da surutu. To tambaya cikin gaggawa, su waye Khadija da Muhammad? Alhaji Ibrahim da Alhaji Sani yan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya, sai kanwarsu mace Zara. Yan asalin Fulanin Adamawa Yola, suna cikin Yola Solum. Alhaji Ibrahim shine babba, matansa biyu uwar gida mama, ‘ya'yanta uku, Sani, sai Usman, sai autarsa Khadija, sai Antizi mai yara biyu. Sai Alhaji Sani shi ma matansa biyu uwar gida mami, yaranta hudu, Awwal shine babba, sai Raihana, sai Fatima, sannan Mahmud, sai autanta Amira, sai antinta Amarya wacce take kanwa ga uwar gidan Alhaji Ibrahim, yaranta hudu. Aisha ita ce baba, sai Suleiman, sai Ibrahim takwaran babban shi kenan, sannan autarta Nabila. Ita kuwa Khadija tun sanda Alhaji Sani ya auro kanwar matar yayan shi sai suka ɗauko Khadija, so ita Khadija gidan babbanta take, kanin mahaifinta, sannan gaban ummanta kanwar mahaifiyarta. Sai goggo Zara, yaranta biyu, babba ɗanta Ahmad, sai kanwarsa Maryam. So Khadija da Raihana da Fatima da Aisha kusan tare suka yi karatu, sai dai dan ta fi fiko da yake tsokana ɗinsu kaɗan a tsakaninsu. Shakuwa ce sosai tsakanin yaran, sannan iyayensu kuwa zaman lafiya ne mai tarin yawa a tsakaninsu. Mahmud da Khadija sun yi wani shakuwa na daban wanda ake ganin sabo ne kawai da shakuwa irin na ƴan uwantaka. Duk da Khadija ta girmi Mahmud, don ko a makaranta Khadija da Fatima da Aisha suna SS3, yayin da shi ko Mahmud yake ji SS3. Raihana ko a lokacin ta gama har ta yi aure, tana ci gaba da aikinta a gidanta. Awwal ko ya daɗe da haɗe digiri ɗin shi har ya fara aikin shi sannan ya yi auren shi. Mahmud da Khadija sabo ne mai tarin yawa a tsakaninsu, wanda ake ganin kawai jininsu ne ya zo ɗaya. Don Mahmud shi ba mai yawan magana ba ne, sannan yana da halin ko in kula, zai ganka sau 10 amma ba zai shaida kamanninka ba, ko yaushe kan shi a ƙasa. Bai da yawan surutu, sai inda Khadija ne za ka je shi hira har da dariya, san bai son reni ko kaɗan, sannan yana da son girma oba, san bai lamunci a raina shi ba. Ita kuwa Khadija ta kasance ta kowace dukkan taronsu da suke na family ɗinsu, muddin ba ta nan ba sa jin abun ya yi armashi in dai ba ta gurin. Ita kuwa nata ne, tana da faran-faran da kowa, tana faran-faran da jama'a, kasancewar su popular ne. Khadija fara ce tas, mai dararren jiki, tana da sura ta ban sha'awa da tafiyar da hankali duk wani ɗa namiji lafiyayye, sannan tana da ƙurjini ga cikar haiba, komai na jikinta ɗan kullum ka ganta sai ka yi zaton 'yar shekara 18 ne, ga tsafta da kula da kai. Khadija dai kyakkyawa ce iya ajin ƙarshe kuma ajin farko, kuma haka Allah ya yi ta da farin jini, ba ta fita nan da nan ba tare da wani ya biyo ta baya ya ce yana son ta ba. Shi ko Mahmud yaro ne mai kwalisa da son girma, yana da cikar zati da haiba, yana yin shi a yadda ya kamata. Yanayin shi kadai in ka gani ka san ya girma. Don ta ko ina ya kasance mai haiban fari ne ta, shi ma yana da tsawo, don duk ya fi yayunsa matan tsawo, sannan yana da faɗin ƙirji. Gashi mutum ne shi mai halittar gashi a jikinsa, hatta hannun shi da sharaban gafunansa suna da cike da gashi.
mai taushi da sheƙi yana kwance lub a jikinsa, gashin gidansa ko irin na Khadija sak, wanda har ya kusa haɗewa da hancin shi, za ta bar har bakin ƙirjin shi ma rufe yake lub da suman so. Halittarsa takan sawa yana jin kanshi, yes shi fa namiji ne. Haka ko Allah ya jarabce shi zuciyarsa da son Khadija, shi tun yana yaro ya gane yana son ta, so kuma na aure ba wai so na ƴan uwantaka ba. Domin ko lokacin da zai kasance ya gama balaga da mafarkin Khadija balagarsa ta zauna a gare shi, yayin da ita ko Khadija take mai son irin ƴan uwantaka, ta kuma ɗauke shi abokin shawara kuma ƙani. Masu karatu kuma masu saurare, ku yi tunani, to wannan labarin shine takaitaccen labarin su. To ko kun san menene? Idan na ce muku Khadija bazawara ce, za ku ji mamaki, ko kuma in ce muku za ku je takaici. To Khadija bazawara ce, amma a suna take bazawara, a zahiri da baɗiri budurwa ce. Domin aurenta na fari a daren da aka kai ta gidan angonta Suleiman, mahaifiyarci ta ce ba ta amince ko da ɗakin ya shiga ba, kuma ta ce muddin bai sake ta ba za ta tsine mai. Dole a daren ya sake ta, abin da ya ƙona ran 'yan gidan kuwa, yayin da shi ko haka yake ganin rabon shi sai ke bibiyarta. Shi dai yana tunanin rabonsa ce take bibiyan shi yasa auren ta ya mutu. Lokaci ɗaya kuma Alhaji Bashir ya fito, shi kan Mahmud bai ji komai ba, sai auren ta ya ji, ya yi kukan takaici da bakin ciki ba iyaka. Lokacin da yawa kan shi kukan takaici da kunci, Khadija da Alhaji Bashir sun zauna zaman shekara 3, amma ba wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu. A dalilin matan shi da suka shuka mai tsiya don kishi, duk ran da girkinta da shi da mace ba su da bambanci, in dai ranar girkinta ne. Shi da kanshi yana tausaya mata, ya kuwa yi yunkurin sakinta tuntuni. Ita kuwa ta ce za ta iya zama da shi a haka, don in ya sake ta ba ta san me mutane za su ce da ita ba. Shi da kanshi ya ga dai yana cutar da ita, dole ya sake ta. Bayan shi ta kuma aure da Adam, wanda ko tarewa ba su yi ba, ya sake ta. So daga nan ta ce ita ta haƙura da aure, ba za ta ƙara yi ba. Kuma duk 'yan uwa ba wanda ya san cewa Khadija na tare da budurcinta, sai ita sai mahalicinta. Yayin da shi ko yake son ta a matsayin bazawara, shi kan Mahmud ya sa a ran shi Khadija matarsa ce, rabonsa ce ke juyowa da za ta tafi ta ƙara dawowa kanshi, da kuma yi wa kanshi alƙawarin a 'yan kwanan nan zai aure ta. Ya tabbatar wa kanshi shi zai aure ta, kuma zai rike ta da amana. Wannan kenan shine takaitaccen labarin. Kashe gari da safe yana tashi ya shirya tsaf cikin riga da wando na galila kalar pink, ya amshe wa jikinsa ras, ya fito cikin ƙuruciyarsa. In ka gan shi sai ka ji ya burge ka. Da zafin jini sai kamshi yake zubawa a jikinsa. Karfe 11 daidai ya sakai cikin ɗakin anti, ita kuwa daidai lokacin tana tsaye gaban miro. A tamface a jikinta, riga da siket ɗin ya zauna ras a jikinta, ƙugunta ya fito fes. His ɗinta kamar su yi magana, tsabagen cikansu. Ga rigarta ita ma ta wani lafe a jikinta, gashin kanta ya kwanta kicibis, ya mata kyau. Cikin bugawar zuciya da tsinkewar jini ya matso ta a ran shi, yake cewa wayyo za ta karya min azumi. Matso ta yayi, ya sa hannu ya karɓi ribon ɗin cikin kamo gashin kanta, yana mai tsorawa kirjinta ido ta jikin madubi. Ita kuwa ƙara matso shi ta yi da nufin ya tufke mata gashin kanta. Cikin rashin sani hitsinta ya gogi jikinsa. Cikin wani irin ɗaukewar numfashi ya janye jikin shi yayi da sauri, ya juya ya fito falo, ya zauna kan one seater. Nabila da ke gefen shi ta kalle shi cikin ɗauki, ta ce, ya Mahmud, ni ma zan je gidan ya Auwal ko? Kai ya gyaɗa mata, dan in ya ce zai yi magana muryar shi rawa za ta yi. Ita kuwa tana gamawa ta fito, sai kamshi take cikin harara. Ta ce, yau kuma su Mahmud din ne a kusa, ba magana sai tsune ido da kau da kai. Shi dai bai yi magana ba, sai miƙewa ya fita. Ita ko hannunta Nabila ta ja, suka fito ɗakin mami. Suka shiga, bayan sun gaisa ta ce, mami bari mu je gidan ya Awal, dan jiya ya kira ni ya ce in je, akwai magana da za mu yi da shi. Cikin kula ta ce, to ki gaishe su, amma ki dawo da wuri kin ji? To ta amsa tare da fito ta yafe gelinta.
a kafaɗa, sannan ta kama hannun Nabila suka kama hanya suka fita a cikin motar. Ta same shi zaune ya kifa kanshi akan steering mota a bakin gate mai ta buɗe. Cikin tsokana ta ajiye Nabila a baya, sannan ta buɗe gaba ta shiga cikin taɓe baki ta ce, yanzu karfe 11:20, amma shine har azumi ya fara juya ma. Kai gaskiya Mahmud akwai ka da ragwanta wallahi. Cikin sanyi ya ɗaga kanshi yayi ma motar ki, sannan ya harba cikin sanyi ga sanyin AC ga kamshin turarukan jikinsu, har sai da suka hau babban titi da zai sada su da Jimeta. Sannan ta kuma kallon su ta ce, ni fa ba dole in zauna ni fa ba dole in zuwan ne baka so sai ka hakura. Juyowa ya tsira mata ido daidai lokacin da ya karya kona yawo kan titin hayin gada. Mamaki sosai ta yi ganin fararen idanun nashi sun yi jajir sun kuma kankancewa. Cikin kula ta ce, bros, ko dai baka da lafiya ne? Kai ya jinjina da ƙyar ya bude baki ya ce, a'a lafiya ta lau, kawai haka na tsinci kaina a ciki. Ido ta tsura mai cikin mamaki jin yadda voice nashi ke fita, gashi ya ki kuma magana. Sai ita shirin ta yi har suka gaggara ƙasan gadon. Sannan ya ce, Kadi, me zaki a gidan ya Awwal? Na ga satin can ma kin je. Ni ma ban sani ba, ya dai ce na je ne kawai. Ya ce, sannan ya ci gaba da tafiya. Karfe 12 daidai suka isa cikin Gire. Suna isa aka buɗe musu gate suka shiga. Yana tsayuwa Nabila ta buɗe mota ta fito a guje ta yi cikin gida. Ita ma Khadija hannu ta sa za ta buɗe, sai kuma ta ji ya rufe motar. Cikin tabawa ta juya, sai kuma ta sauri kau da kanta, ganin shi ma gaba ɗaya ya juyo ya sa ta a gaba ya tsura mata ido. Bata kula shi ba dan ta san fitina yake ji, yanzu zai tsare ta da wa'azi. Cikin sanyi kamar mai raɗa ta ji ya ce, Kadi. Sai kuma ya ɗan yi shiru, sai ido da ya kafe ta da su cikin ɗan da kilewar voice ya ci gaba da magana. Na rasa yadda zan fahimtar da ke illar irin wannan shigar da kike yi. Ke baki san irin fitinar da kike haddasawa ba. Na ce miki ki daina sa gele, amma ba ya jin magana. Ya ƙarasa maganar cikin shigar faɗa da isa. Ita kuma dan sun kuyowa ta yi ta danna fin ɗin da ya rufe kofar. Ita ko ta kifa ƙirjinta kan cinyarsa. Shi kam gaba ɗaya jikinsa ya rinka sakewa, yana mai macewa jikin sit. Ya koma ya jingina ya lumshe idon shi cikin fisgar numfashi. Ita kuma tana buɗewa ta fita kai tsaye ta cikin gida. Shi ko ɗinta ya bi da ido har da baki, yana mai jin tsoron abin da zai mishi katanga da ita. Gaba ɗaya ya ji jikin shi ya mace, ba zai iya tuka motar ba ma. Ita kuwa tana shiga anti Salma ta fito suka zauna a falo. Sai hira suke yi, sanda Salma mace mai son jama'a. Salma fa tana son jama'a. Bayan sun gaisa ta kalle ta cikin fara'a ta ce, ke Khadija, ina Mahmud din ba zai shigo bane shi? Cikin mamaki ta ce, kai anti, ya aka yi kika san shi ya kawo mu? Dariya ta ce, ai na san Mahmud din ke kawo ki. Dariya ta yi, sannan suka yi hirar tasu. Suna cikin hira ya Awwal ya fito falo cikin fara'a ya amsa gaisuwar da sannan ya ce, dama akwai wani abokina Nasir, shine ya ganki kuma yana cewa yana son ki, yana son kuma ku haɗu tun last week. Kullum sai ya zo, yau dai na ce bari na haɗa ku. Ki isa yana falo na. Raurau ta da ido lokaci ɗaya, kuma sai hawaye cikin sanyi ta ce, ya Awwal, aure kuma? Ya Awwal, me na samu a auren bare har na sake sha'awar sakewa? Wallahi ne tsoron maza nake ji. Saboda kowa da bakin niyyar shi a ransa. Tana maganar ne da iya gaskiya ta, lokaci ɗaya fuskarta ta sauya, gaba ɗaya ta shiga damuwa. Shi ko Mahmud sai yanzu ya daidaita natsuwar shi, sannan ya samu ya fito ya shiga cikin gida. Cikin sallama ya shiga, cikin mamaki ya rinka bin su da ido, a ran shi kuwa cewa yake daga zuwa sai kuma a sata a kuka. A fili kuwa gefen ta ya je ya zauna cikin sanyi ya ce, Kadi, me ya faru? Me aka miki? Me ya same ki? Wa ya sa ki kuka? Haka ya jera mata tambayoyinta tun kafin ya gaisa da mutanen gidan. Dariya anti Salma ta yi cikin wasa ta ce, ka tambaye ta kan Mahmud, a sai aure na zama abun tsoro ga ɗan adam? Yadda take zub da ƙwalla dan an ce ana santa. Jifa, jidan Allah, wai dan an ce ana santa.
za a aure ta. Wani dum dum kirjin shi ya je a ransa, take ya haɗe fuska cikin haɗin rai ya ce, shi kenan ba za ku bar yarinya ta huta ba? Aure na tun da an yi ɗaya an yi na biyu ba a yi sa'a ba, an kuma yi na biyu don ma ba canji, ga kuma na uku kazalika sai kunci. Ashe bai isa a barta ta huta ba? Sannan waye mai cewa yana son ta? Dan naci da maita, ai na ga sai a barta ta huta ko? Ido kawai Awwal da Salma suka zuba mai, abin har tsoro ya bawa ya Awwal din, dan ganin kishi karara a fuskar kanin nashi. Ita kuwa cikin jin daɗin zancen ta ce, ni kam ba aure zan yi ba. Ganin za su raina mai wayo ya sa shi cikin haɗa fuska ya ce, ki tashi ki je falo yana jiran ki. Ji yarinya da shirme, ke a zaton ki barin ki zamu yi ki zauna ba aure? Ana miki magana kina wani ɓata rai. Miƙewa ta cikin sanyi ta nufi falon nashi. Shi ko Mahmud takuraye gaba ɗaya ya rinka faɗa kamar shine baba kan Awwal ɗin. Abin ya ba su mamaki, ganin haka yasa ya ce, kai Mahmud, ko dai santa kake ne? Cikin wata irin murya ya ce, santa nake ya Awwal, kuma santa da aure nake, ni zan aure ta, wallahi ita ce bore raina. Cikin mamaki Awwal ya bi shi da ido, ita ko Salma ba mamaki a fuskarta ba, don ta daɗe da gane Mahmud son Khadija yake. Cikin haɗa fuska ya kalle shi ya ce, lallai baka da hankali Mahmud, na yadda yarinta ke cika, idan ba haka ba ina kai ina aure? Wai shin yaushe ma ka gama riƙa ne har kake wannan maganan? Miƙe waye cikin mutuƙi fuska, wai shi sai ita wai shi kowa sai ya rinka ce masa yarinta. Fuska haɗe ya ce, wallahi ni dai na san ni ba yaro bane, kuma na san zan iya rike ko da mata hudu, zan kuma iya wadatar musu, musamman da kuke cewa yarinta. Ina dai Amira kanwata ce, shekara nawa na bata, kuma ina yanzu saura shekara na yi da aurenta. Wato ita ba yarinya bace ko? Sai ni ne yaro? A zuke ce can, gafara daga nan wawa kawai, ita ba mace bace, kai namiji? Miƙewa yana cewa, sai kuma aka ce namiji bai da rai ko bai da zuciya? Shi bai da zuciya ko? Ganin faɗan da zai yi nisa yasa ya matso shi cikin dariya ya ce, haba Mahmud, ka bari ko digiri ɗinka ka gama, ka ji ko? Idan ka hada tukunna sai a yi magana aure. Ka ga yanzu kai baka san yadda za ka yi ka kula da mace ba. Dariya ya yi ta irin kammare yana shin nan. Cikin ko'in kula ya ce, tsaf, zan iya kula da ita har na yi mata ciki ta haihu. To maganar fa ta girma. Ganin haka Awwal ya bi shi da ido, shi ko fon ɗin shi ya zaro ya kira ta. Tana ɗaga ya ce, Kadi, ki fito mu tafi, ina da abin yi. Fita ya yi ba tare da ya yi sallame su ba, ya ficewarsa daga gidan. Ita kuwa tana samu haka ta janyo ta kalle shi cikin sanyi ta ce, ɗan juyo ta kalle shi cikin sanyi ta ce, ka yi haƙuri, za mu tafi, Mahmud na jira na kuma azumi yake yi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da jin daɗin voice nata ya ce, ba matsala, Gimbiya, sai kuma na zo gida ko? Kawai ta ce, ta miƙe ta fita, shi ma bin ta yayi. Suka fito tare, shi sai ya tsaya tare da Awwal, ita kuma hannun Nabila ta kama, suka yi musu sallama suka nufi mota. Suna shiga mota ya figi motar a guje, suna fita ya juyo cikin haɗa fuska ya ce, kina son shi ne? Taɓe fuska ta yi cikin gatsi ne ta ce, me zan yi da shi? Ina zan kai shi? Ai ne ko auren ne zan yi, ba irin shi zan aura ba, dan ya min kankanta, ya min kaɗan. Ni fa na fi son namiji mai haiba, na fi son namiji babba, na fi son namiji wanda zai cika ido. Shiru yayi bai sake magana ba, dan ji yake kamar da gangan take gaya mai, kuma da shi take. Ita kuwa ta dage sai cewa take, yara ƙanana da son tara manyan mata, yana fa da mata yake son ƙara aure. Ina zai kai mu? Kalle shi fa ɗan ƙarami da shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, wallahi ki daina raina namiji, ni na tabbata duk ƙanƙantar namiji zai dai cika miki mararki. Aha. Cikin tsoro da kunyar maganarsa, ita har ga Allah ba haka take nufi ba. Shi kuma daga nan bai kuma magana ba, don ya riga da ya shigar da ita 1000%. Suna isa gida da kanshi ya shige yana ta nema wa kanshi mafita. To ta fara rubutun labarin kamar haka. Zaune suke a falo cikin hiran jin daɗi, don yau gidan a cikin nishaɗi yake. Mahmud
da yanzu ya shigo cikin miskilanci ya zauna gefen mamin shi tare da taɓe fuska yana huci kamar maciji. Ya kalli